kun gane wannan? To ga ɗaya daga cikinsu. Hakika iyayen waɗannan yara ko kuma in ce muku iyayen wannan yarinya wanda suka mata wannan hukuncin kuma har take furta da cewa fa ta daina ba za ta sake ba, kun yi kokari kamar yadda al'umma suke ta wallafawa. Ga waɗanda kuma ba san me ke faruwa ba, kwana 2, 3, 4, 5 baya akwai wani bidiyo da wani bawan Allah inda yake irin waɗannan abubuwa da mata idan sun ka haɗu da su. Ba za mu ce muku tilasta musu yake yi ba, domin suna nuna su ma suna son haka ne, sai kuma a ɗauka a ci gaba da postin a kafafen sada zumunta. Kamar ma an masa tambaya ya ce shi haka ɗabi'an sanke ko content ɗinsa haka yake. Ba shine daga bisani bayan an posta ire-iren bidiyon fa wannan dalilin yasa iyayen wata yarinya suka gani gata shine suka kamo ta suka yi mata hukunci kuma ta ce ba za ta sake ba. To a ƙarshe dai muna fata Allah subhanahu wataala ya shirye mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Sannan wace shawara za ku ba wannan bawan Allah mai irin wannan content ɗin?